Sardaunan kasar Hausa mai tuta taurara mai haske. Yau an naɗa Sardaunan kasar Hausa mai tuta taurara mai haske. Sardaunan kasar Hausa mai tuta alasan ado doguwa magai da maza. Sardaunan kasar Hausa mai tuta alasan ado doguwa magai da maza. Ana ta maza su koma giya suna da kuwa dan zakin yayi kyan katari. Mai sarkin daura je ka gaba ta tabbata ku kuke da guri. In za a yi sai kawai a yi dan tauraro ne yake da fari. Iya Hausa har ku kuke da ita, tuta har ku kuke da ita, hanya masu kyan mafita. Tafki wanda duya ja maka wannan shi yake a ruwa. Kililin ana magana gari da hawa yake tsaye, yara sai da rarrabe. Allah kai ya zaba yayi maka Sardauna ana sane. Kai tafki masu ba da ruwa ga maiki masu kyan natsuwa. Saki dai alasan ado doguwa lafiya gaba manya. Sardaunan kasar Hausa mai tuta na sarkin daura Alhaji Umar Faruk Ingarma sarkin daura. Mai martaba masoyin kasar Hausa sarkin daura, mai duba al'umma ga masoyinmu hasken daura. Sardaunan kasar Hausa mai tuta na sarkin daura Alhaji Umar Faruk Ingarma sarkin daura. Amma godewa sarkin daura, mai martaba sarki ya zama zaki sa maza tuba. Ai ya zama karfe kowai doka shi yake kara. Baban dan buran farin limami ga uban kaura, bai gaji tsoro ba bai san da wasa ba. Alhaji Umar Faruk sarkin daura mai girma. Sardaunan kasar Hausa mai tuta na sarkin daura Alhaji Umar Faruk Ingarma sarkin daura. Galida kai yau dai mulki ya samu mai mulki. Galida gaba dai gaba jagoran mu limami. Galida jirgi na fito mun gaida hamshaki. Galida cau na ce muku ga uban tsari. Galida jagora na gari mun gaida hamshaki. Galida Sardaunan rana ja gaba dole a bika. Galida Sardauna mai tuta yau rabu ya baka. Galida na kasar Hausa ana ta mutunta sunanka. Galida ku ga gayan nan masu ado da kasaita. Galida yawan yi naɗin daga har mata da algaita. Galida tilas na bugo wakar da kidanta in yi ta. Galida taron manya ne kun ga a dole na bita. Galida wasu sun zo ne fa a jirgi wasu ko mota. Galida Allah ya riga maka zaki tun da an baka. Galida majalisa kaje yanzu ka koma. Galida sifika za ka yi in rabu ya yarje. Sardaunan kasar Hausa mai tuta na sarkin daura Alhaji Umar Faruk Ingarma sarkin daura. Lida mai amana ne, jagora mai mutunci ne. Na ce lida mai rike martabar kowa ku ga dan halalin nan, mai tsare martabar jama'a ku ga masu kiman nan. Sardaunan kasar Hausa mai tuta ku ga dan baiwa. Sardaunan kasar Hausa mai tuta a lafiya zaki ko wajja da kai a rado shaki ne. Gadan ga kusar yaki banyar da malami ya siyasa ne, mai taimakon al'umma Allah wayayi ma al'umma ne. Kana ta ba su asamin su kuwa sun gaza su kane ne. A lafiya dai zaki Sardaunan kasar Hausa mai tuta. To je kawai limami Sardaunan kasar Hausa mai tuta. Ga mai takobin yaki Sardaunan kasar Hausa mai tuta. To je zuwa mashahuri Sardaunan kasar Hausa mai tuta. A lafiya dai mamma Sardaunan kasar Hausa mai tuta. Dan ado muna nan muka Sardaunan kasar Hausa mai tuta. Kasha gaban su kai musu cika Sardaunan kasar Hausa mai tuta. Wanda ya sa ne maka waka Sardaunan kasar Hausa mai tuta. Tambarin zasso masu amana Sardaunan kasar Hausa mai tuta. Suleiman Sa'idu bawan Allah Sardaunan kasar Hausa mai tuta. Ado doguwa Sardaunan kasar Hausa mai tuta. Bayani ya kyakkyawa Sardaunan kasar Hausa mai tuta. Je ka da kyau dan baiwa. Suna asmuna can zaki suna nan suna mamaki. Muje mai takobin yaki ga sarƙugin su kakin saki, kogon da baya ɗaukar tsafi.
ilahu ya kawo shi. Kai matsa matsa dai kura zaki yake gurin dan kusu, alasan jinin ado doguwa muje kawai kafisu. Ga masu kwalliya da ado mai tare dukiya a asusu, a lafiyar ka hanjin bauna ka buguyguya ko lasa. Angon Hajiya Halimatu man gaida baba toren giwa, angon Hajiya Halimatu giwar Sardauna ba karama ba. Hajiya Halimatu ya Allah dai ya ƙara halin girma. Hajiya Halima uwa manjin za a kai ki ado ba. Hajiya Halima uwa ba a biki kun kyauta ba. Angon Hajiya Umma Sardauna mai hagu mai dama. Hajiya Umma gimbiyar Sardauna mai alfarma. Hajiya Umma gimbiya Allah ta do miki girma. Hajiya Umma saninki ina miki take. Hajiya Umma ya san babu mai jakin kai. Gaba dai angon Hajiya Binta na kowa. Hajiya Binta da kariya uwa mai girma. Hajiya Binta da ba ta so ayo dan barwa. Hajiya Binta da kariya aladan da girma. Hajiya Binta da kariya muje mai dama. Angon Hajiya an tubulki su mai alfarma. An tubulki sheba Allah da do muke girma. Mai kadan zinare ta Sardauna ba karama ba. Hajiya Bulki sheba sannu da mai girma. Hajiya Bulki ko wajja kisan bai kai ba. Jagora mai girma. Yau an nada Sardaunan kasar Hausa mai tuta tauraron mai haske. Yau an nada Sardaunan kasar Hausa mai tuta tauraron mai haske. Sardaunan kasar Hausa mai tuta alasan ado doguwa magai da maza. Sardaunan kasar Hausa mai tuta alasan ado doguwa magai da maza. Ana ta maza su ko makiya suna da kuwa. Suna da kuwa dan zakin yayi kyankatari. Mai sarkin daura ce ka gaba ta tabbata ko kuke da guri. In za a yi sai kawai a yi dan tauraro ne yake da fari. Iya Hausa har ku kuke da ita, tuta har ku kuke da ita. Hanya masu jan mafita, tafki wanda du ya ja maka wannan shi yake a ruwa. Kililin ana magana, galidawa yake tsaye, yara sai da rarrafe. Allah kai ya zaba yayi maka Sardauna ana sane. Kai tafki masu ba da ruwa, ga maiki masu kyan natsuwa. Saki dai alasan ado doguwa lafiya gaba manya. Sardaunan kasar Hausa mai tuta na sarkin daura. Alhaji Umar Faruk in garma sarkin daura. Mai waka Abadi Z ne ka tambari ko ku ce min dodon waka a sandani. To Allah na yi roƙonka ka ƙara arziki, la ka dacar da mu arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.